Let's be. Hey, what's up? What's going on? Sune. Munafukai. Sune. Munafukai. Sune. Munafukai. Sune. Munafukai. Sune. Munafukai. To sun kama mana mai zafi, me za su yi wa mai zafi, kuma sun kulle mana mai zafi, kai ku sake mana mai zafi. To ku saurara ku ji labari zan yo dan kaɗan akan wasu 'yan uba, ban san ni me nayi musu ba. Ba wani dalili an kani station, an kama ni, an kulle ni a banza, an cuce ni, an zalunce ni, an ha'ince ni, an nuna ni kamar wani bare. To ni ban san me nayi musu ba, gani a zaune. Kero boys kuji, ciyaman ne ke gargadi, sai ku saurara kuji, bayani ne kan 'yan uba, Allah na tare da mu kuji. Kun kama mu, kuma Allah ya fidda mu, ba wani shege. Kun kama mu, Allah ya fidda mu, Allah shine gatan mu duk inda muka je. Sai dai kaji sun ce yassa malam, ka huta malam mai zafi, ni ke sa makiya jin zafi, a bas mai zafi ga abokina zan bar ku da shi. Ya taba mana mai zafi, mu ne zafafa, last be mai zafi, an kai mu station, wallahi sai mun dauko ga kara human right daga nan har radio station. Bad boy ba ma ji, kowa ya san ba ma ji, kace mana ba ma ji. Ba ruwanmu da mai dattin hula, mai kwakwalwan jaki, kakaki, cicici, karfanci, wawanci, ba ma san karfanci. Wasu dan ubansu, dan kutumar buro ubansu, za su ja mu, zafafa mu fi karfin a zo a ja mu. Kai malam laspika ci ubansu, dan kutumar bura ubansu, kai ba wani shege bayan mu, a arewan mun cinye su, kuma ba wani sauran kayansu. Kowa ya zo mun karsa, kai a bas mai zafi kakarsu. Kai sune munafukai, kai sune munafukai, kai sune munafukai, nace sune munafukai, sune munafukai, kai sune munafukai, kai sune munafukai, munafukai, kai munafukai. To kun tare mana hanya don mun zo za mu wuce fa. Malam Bakolo, Malam Bakolo ta ji mu. Malam Bakolo, yara ma sun ce Bakolo, manyan Bakolo, kowa dai ya san Bakolo, wannan shege, kowa ya san Bakolo.